Idan annabi ya shiga cikin mutane in sun kai 1000 to daga nesa shi zaka fara hango. Taro baya lullube shi komin tsawon mutum a ai cikin komin tsawo shi ba dogo bane kamar yadda ba gajere bane amma an fi danganta shi zuwa ga tsawo din. Ba dogo bane zankane ne ba gajere bane kaman wada, amma abun mamaki idan tsawon mutum ya kai farwaya ya jero da manzo Allah sai manzo Allah ya kere shi. Allah bai halicci uwar da za ta haifa dan da ya fi annabin rahama tsawo, kuma abin da zai burge kan yazo zai wuce ta kofa baya sun kuya ba, wucewa zai kurmu ko kankanta ko a kofar ce za ta karu ai sallallahu alaihi wasallam, kofar ita ce za ta karu. Haka nan duk girman rami annabi baya yin tsalle, sai dai ramin ya takure ya tsallake ya wuce shi kawai sallallahu alaihi wasallam. Sannan annabi bai da gashi a kirji, bai da gashi a kirji a bai da shi. Gashinsa ya fara ne daga daidai labba, ya wani kwaloko haka wani rami shakin yawwa daidai inda sarkan mata ke tsayawa nan ake cewa labba. To manzo Allah yana da gashi daga daidai kasan wurin siriri haka kamar an zana shi da rula har zuwa bakin cibiyar shi, amma gashi bai wani watsa haka siriri ne haka daidai bakin cibiyar shi kamar an zana da rula. Sannan yana da gashi akan kafada, yana da gashi akan kafada shi. Sannan yana da gashi akan tsintsiyar hannunsa ya kwanta lub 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 gonin ban sha'awa sallallahu alaihi wasallam. Kowane hannu duka yana da gashi. Sannan dantsan annabi sallallahu alaihi wasallam a cureki, a cureki idan manzo Allah ya turo hannunsa haka ko baka ga jikinsa ba ka kalla hannun kasan hannunsa dauki, yana da kaurin yatsu, suna da tsawo yatsunsa wasailu atrafin wa gairu mushazzabin. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana da dogayen yan yatsu kuma suna da kauri yatsun, yana da fadin tafin hannu, ga kyautawa ne ruwan sama. In manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi kyauta to hadari ma kunya yake ji sallallahu alaihi wasallam. Yana da yalwar tafin hannu, yana da tsawon yan yatsu. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wannan zanen namu na tafin hannun nashi haske ne, nashi ba zane bane haka ne, warai kuwa nashi zane ne amma haske ne, ba ja bane haka irin namu. Kuma abin da zai baka mamaki ka san mutum inda babu riga ka san yana yin duhu, inda kake boyewa ba ya fa haske ba. To na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama inda yake bayyanarwa, inda rana take gasawa ya fa haske. a kowane bangare ne sai an bambanta, Kowane bangare ai tun daga haihuwarsa sallallahu alaihi wasallam.